yawa a zamanin da akwai wani ba'adi da aka taɓa yi da ya ɗaga wani dutse ya kai girman unguwan bawa ya jefa shi sama ya dawo ya sa mai kai nan irin gashin shi na nan ya taɓa ya zama gari. Amma shi kuma bai zama hey ya kasan mene ne akwai wani aboki ba ka san dukan gorin dutse Na san shi. shi ya daga jefa ya sama ya fara tama da shi Kai ƙarya ne. jefa ta Ƙarya ne wannan. sai da ta je kurmawa. Na ƙarya kake. Nawa ka saka Ban yadda ba. nawa ka saka Alabar mana masu goron dutse yana cewa ba waye yake da shi nan wannan ne to a sa ku wannan jiya ya sa dutse a ba na sa dubu da na sa dubu na sa alabar mana masu farin ciki kwalabo sabon shata yawa to yanzu tunda mun zo bara a daga dutse Kai kama ina can. dubu ɗayan ina dubu ɗayan a ya baka dubu ɗayan da ya karɓi dubu ɗayan yawa zo kama mu kama mu kama mu ko a duniyan nan ma ba wanda ya yana wani akalan lokacin za ku daga wani ɗan banza kai Ha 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 ha!